Allah na muna da tsokaci na'am na farko za mu dira kan masu ƙarya sunna gaskiya ne waɗanda suke kafirta mutane ni abin da nake mamaki shine a ce ƙasa ɗaya ne amma wani na da yanci shi kuma wani bai da yanci kuma dukkan su yan ƙasa wannan abu akwai daure kai masu ƙarya sunna ku duba aikin ku kullum iyayenmu da kakanninmu da muka karatu wurin su aikin ku kafirta su kuma kun ce wanda bai yadda su kafirai bane ma to shi din ma kahuri ne saurara ka ji ɗaya daga cikin su yanzu yadda likan tijjaniya ba su ce su musulmai ne ba sa sallah me sunan su kafirai in baka yadda da kafircin su ba kai ma kafiri ne duk wanda bai yadda da kafircin kafiri ba kafiri ne ko musulunci wasa ne ba da wasa ake addini ba tauhidi kenan wani ya ce ya shige wannan wasan ka ji yanzu wannan wanda masallacin shi yana can yana wannan abu kuma yadda rika ba sai kare shi ba mu ma kuma bai kare shi ba tunda mu ma ya samu cikin kawaran saboda ya ce wanda bai yarda da kafircin su ba shi ma kafiri ne saboda haka mu kuma yanzu ba mu kai shi kara muka ce kare ba ina fata an gane kuma yadda rikan nan duk wanda ka sani yayi karatu ka sani na ce ma ko dan waye wurin su yayi karatu dan su suka fara yau gaba to amma yanzu su sun tubure gehe guda sun ware masallaci sun kafirtar da su amma su kuma ga sanan suna da yanci su yi nasu addinin amma kuma sai su ce wani shi kuma ya kamata hana shi to yanzu tunda kai ka ce kitabu wa sunna ko qur'ani da hadisi to yanzu ka ce dan dariqat tijaniya kafiri ne wanda bai yarda da kafircin shi ma kafiri ne to jawo wannan abun hadisi wanda yayi ma magana dariqat tijaniya kafiri ne wanda bai yarda da kafircin to jawo wannan abun hadisi ai ka ce kitabu wa sunna to jawo abun qur'ani jawo abun hadisi to me yasa kake yi kuwa ku tuna al'umma musulmi duk inda suke masu yin ibada kun tada ana sallafa ana azumi ana komai ana da ibada gaba ɗaya hatta da makabarta sai da kuka canza mahauta da ake yanka nama sai da aka ware mahautar ku daban masallaci da ake sallar juma'a ko gidan sarki kuka ce kafirai ne kuka koma kuka yi naku amma ku kuma kuna da yancin ku yi ni na ga ikon Allah duniya Allah wallahi kuna da aiki gare ku gagarumin aiki ne a gaban ku kuma gashi kullum bayan wannan ga kuma yaɗa mana ta'addanci ƴaƴanmu na ji matanmu na ji ɗalibanmu na ji kuna kalmomi na ta'addanci yanzu kwanan nan shirye-shiryen mu muna ta tsari a irin yanda zamu yi zaman lafiya tsakaninmu da kiristoci kun ga kwanan nan a program muka yi Kano muka je ofishin kiristoci na kan muka tattauna akan yadda za a kawo zamantakewar zaman lafiya ko to su kuma saurara ka je sakon su da suke badawa su abun ya wuce ma talaka saurari ka ji wani cewa mata shugaban kasa ma da yake kirista ce ya ce hukuncin ta kisa ne kawai saurara ka ji kuma yana da mai kare suna da masallacin shi ku saurara muna tare? Ka tuna matar shugaban kasa ma. Yanzu shi Tinubu mata ta arniya ce kuma ko arniya oga ce daga cikin arna ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta don mi tana cikin shugabannin arna fasto to shi kenan daga ka zama fasto kawai shi ne dalilin ya kashe ka ku ji wannan sautin ba cewa wai matar shugaban kasa Tinubu ya ce kahira ce saboda haka kawai hukuncin ta kisa shikenan wai haka Allah kuma ya ce saboda tsaba sharri to yanzu wanda yake yin wannan magana yana cewa da masallacin shi yana karantarwa shi ba ce a hana shi ba sai ya haya masa suka saboda ya ce kuma kafirta mutane azanna lafiya saboda ya ce azanna lafiya saboda ya ce kowa ya addini shi wanda ya gane a daina maula ai shine babban laifi ina cewa no maula nace to na san mutane wallahi sai karata ina san ba makawa tun da na hana maula ina fata an gane to yanzu Allah ya ce ma la ikraha fi din ba tilas cikin addini to ya aka kawai daga mutum ya zama kirista sai ka ce a kashe shi wai hada mata shugaban kasa zama abun ya wuce na talakawa kenan Allah kuma ya ce maka la ikraha fi din ba tilas cikin addini lakum dinukum waliya din ku inakum wa inakum la yanhaakum Allahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fi din a ƙarshe can sai aka ce wa tuqsidu ilaihim wadanda ba musulmi ba ku yi musu adalci to adalci shine ka kashe mutum yace inna Allah yuhibbul muqsitin Allah yana son masu adalci haka yake to yanzu wannan abun da suke karanta matan mu na ji ƴaƴan mu na ji ɗaliban mu suna ji kuma a social media suke to yanzu sai in ki zuwa social media ni kuma in saki sako in ce wannan abun ba daidai bane sai mu bari matan mu su dauki wannan fatawai ƴaƴan mu su dauka ɗaliban mu su dauka kannan mu da yayin mu bayan mun san kuma wannan abun ba gaskiya bane muna da ilimin abun sai mu ki zuwa mu faɗi gaskiya ne to wallahi ba da kuka iya bari mu gangara wani masu tambaya